kana da malamai kai ba kadire ne malaman ka na kadiriya sun yi sharhin sahih muslim cikin kalubalen da ne sarkin yaki amirul jeshi ya yi sharhin ya karanta da sahih muslim dan Allah ko akwai kaset ɗinsa da ya soki wannan hadisi akara makalla shi kusa ma shi wani sa'in shi waƙi'a ita take jawo wasu abubuwa. A'a ai hadisi tun kafin waƙi'a yanzu duk su alƙadi iyal waƙi'a ce ta mun san lokacin da idan aka zo irin waɗannan hadisan za a ga wani sa'in ko a shifa irin wasu hadisai sai dai a yi ƙasi da murya saboda daban cewa sun yi rauni ko sun ci karo da Qur'ani daban to anan ƙasa da murya nake tambayar ka ba akwai inda amirul jaishi ya soki wannan hadisin ya ce bai inganta ba ko ya ci karo da aya ai abinda nake so a karama kalla ni fa da kake gani na amirul jaishi abinda ya faɗa mana ma ja a anhu a kazna bihi to ai kuma kun saba masa nan yace kuma fa ma thamma shay'un yakunu imaman lana ghairu sayyidi anba'ihi jamil yanzu duk wani abin da ka faɗa ai hujjatun alai ga hadisi a cikin littattafan hadisai da duk musulmi suka karɓe su shekara 1500 malaman